Barka da zuwa ‘yan Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinda sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Cikin matukar farin ciki, Sadauki Ausur ya taka zuwa inda take ya raba kafafuwan shi a kanta, yana mai bushewa da dariyar mugunta mai kama da kukan jaki. A lokaci guda ya tsoke bakin shi tamkar an aiko masa da wasiƙar ajali. Kawai sai daga katarin shi sama domin ya datse mata wuya. Ko da rage saura kamun uku, kaifin gatarin ya ratsa wuyan Zulaihat. Kwatsam ba zato ba tsamani sai aka ga Zulaihat ta wulkita ta zame wa saran. Gataran ya nutse cikin ƙarƙashin ƙasa. Kafin Ausur ya yi wani yunkuri, ta shammace shi ta gabza mashi wawan naushi a fuska da hannayenta biyu tana daga kwancan. Saboda matuƙar ƙarfin naushin sai da shugaba Ausur ya yi katantanwa a sama sau uku sannan ya faɗi ƙasa tim a matuƙar galabaice. Cikin matuƙar zafin nama Zulaihat ta miƙe tsaye zumbur gami da zara wata takwabin daban a damtsanta. Ta ɗora kaifin a kan maƙogwaron Ausur tana mai ambaton sunan Allah. Ta sare masa wuyan, jini ya yi tartsuwa, kan ya yi fitar burgu daga gangan jikin. Ko da sauran mayakan 'yan fashin suka ga abin da ya faru da shugabansu, sai suka cika da matuƙar mamaki gami da tashin hankali. Cikin matuƙar ladabi da biyayya suka zubar da makamansu tare da durƙusawa ƙasa bisa gwiwoyinsu, suna masu yin mubai'a ga jaruma Zulaihat. Ba tare da Zulaihat ta daga kai ta kalle su ba, ta nufi bakin wannan ƙorama ta wanke jinin da ta ɓata tufafinta, sannan ta ɗaura alwala, ta fuskanci alƙibla, ta shiga gabatar da sallah, tana mai nuna godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa wani nasara da ya bata akan 'yan fashin. Bayan ta kammala ne ta nufi inda dokinta yake, ta kama ta haye, sannan ta sakar masa linzami domin ta ci gaba da tafiya. Amma sai wani kyakkyawan saurayi mai cikar haiba daga cikin mayakan ya miƙe tsaye zumbur, ya sha gabanta, ya rube ta cikin ladabi ya ce, ya ki wannan jaruma ma'abociyar kyawu, ki sani cewa a halin yanzu kin kashe shugabanmu wanda muke alfahari da shi. Bisa al'adar birninmu duk wanda ya kashe shugaba shine ke mai gurbe shi. Saboda haka duk inda zaki shiga a wannan duniya muna tare da ke. Kurci wannan batu daga bakin madakaran, sai jaruma Zulaihat ta yi shiru tamkar ba za ta ce komai ba. Daga can sai ta buɗe baki a karo na farko a cikin wata irin zazzakar murya mai ɗan karan daɗi tamkar sarewa ta ce, ya kai wannan barde ka sani cewa tafiya tsakanin ba zai yiwu ba, domin ni na kasance ma'abociyar addinin musulunci, ko kuma kun kasance ma'abota bautar gumaka. Shawarar da zan baku ita ce ku daina wannan mummunar sana'ata ku ta fashi da makami, domin har abada zalunci da azzalumai ba sa taɓa ɗorewa a doron ƙasa. Gwamfadan hakan ke da wuya, sai Zulaihat ta sake zabarar dokinta a karo na biyu domin ci gaba da tafiya. Amma sai sauran ya sha gabanta ya dube ta cikin alamun matuƙar damuwa ya ce, haba ya shugabata, me ya sanya za ki tafi ki bar mu a cikin wannan hali? Wane ne zai zama shugabanmu kenan? Ya shugabata, ki mana alfarma ki zauna a tare da mu. Ki sani cewa yau fiye da shekaru 40 muna gudanar da wannan sana'a, ba mu taɓa samun wanda ya karya alƙadar shugabanmu ba sai ke. Hakan ya tabbatar mana da cewa akwai wani muhimmin sirri a tare da ke, ko kuma akwai ubangijin da ya fi namu buwaya da yake taimakon ki. Zulaiha ta ce, ai kasancewar ku a cikin wannan addini na shine abin da zai sanya na zauna a tare da ku. Menene shi addinin naki? Sauran ya tambaya. Zulaiha ta ce, addini na shine bautar ubangijin halitta wanda bai haifi kowa ba kuma ba a haife shi ba, shine ke saukar da dukkan ni'ima ga halittun sarari da na ɓoye. Idan kai nazari za ka fahimci cewa daga wanzuwarka tabbas akwai wanda ya yi ka. Sannan me yasa allolin da kuke bautawa ba sa iya kare kansu daga ruwar iska da annoba? Sada jaruma Zulaiha ta zo nan a zancenta, sai jikin mayakan ya yi sanyi kuma suka fada zuwa kogin tunani. Daga can sai dukkansu suka buɗe baki suka ce, mun imani da ubangijin halitta mabuwayin sarki. Cikin matukar farin ciki mara misaltuwa, Zulaiha ta karanta musu kalmar shahada suka maimaita. Bayan kammala hakan, Zulaiha ta yi gyaran murya ta ce,
ina mai matuƙar godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa shiryar da ku da yi daga turbar ajali zuwa tafarkin tsira. A halin yanzu kun zamanto 'yan uwana na addini, yanzu sai ku min jagora zuwa birnin ku. Kwarci wannan jawabi sai dakarun suka miƙe tsaye, masu dawakai suka yi, masu tafiya kafa suka kimtsa, suka shiga gaba, aka fara tafiya, aka nufi wata hanya ta musamman a dajin. Tafiyar daƙiƙa 50 kawai aka yi, aka iso zuwa birnin. Shi da birnin ya kasance ƙasaitaccen da aka yi masa gine-gine cikin tsari. Tun kafin a iso bakin gari, masu gadi suka wangame makekiyar ƙofar birnin. Suna zuwa suka kunna kai ciki. Nan fa jama'ar birnin suka cika da matuƙar mamaki bisa ganin cewa wata bakwar jaruma ce ke jagorantar mayakan, ba Sarauki Ausur ba. Abin tambaya a nan shine, ina Ausur yake? Amsar tambayar da suka kasa baiwa kansu kenan, kawai sai suka zuba idanu. Kai tsaye wannan kyakkyawan saurayi ya jagoranci Zulaihat zuwa fadar birnin. Fadar ta kasance ƙayatacciya da aka ƙawata ta da kayan alatun jin daɗin rayuwar duniya, har da ma abin da idanu ba su taɓa gani ba. Nan fa jama'a suka yi cincirundu a fadar domin ganewa idanunsu gaskiyar batu. A wani rana Zulaihat ta musulantar da baki ɗayan jama'ar birnin, kuma aka fito da fursunonin da ke kurkuku aka 'yanta su, waɗanda mafi yawansu an yi musu fashi da makami ne, kuma aka sanya su a kurkuku aikin bauta. Nan fa aka dinga raba wa jama'a duniya domin gyara rayuwarsu. Bayan an karya dukkan gumaka sai aka kafa tutar musulunci. Tsawon mako guda Zulaihat ta shafe tana koyar da al'ummar wannan birni na Madinatul Dinar yadda ake gudanar da bautar ubangijin musulunci. Nan fa jama'a suka cika da matukar farin ciki mara misaltuwa game da sabuwar rayuwa mai cike da tsafta. A kwana na 25 ne jaruma Zulaihat ta gagarumin shiri ta ɗabi dakarun yaƙi kimanin 100,000 domin ta ci gaba da tafiyarta. Bayan ta kammala ne ta ɗora wani dattijo mai suna Razubal a matsayin sabon sarkin birnin Madinatul Dinar, kasancewar shi ne fi kowa fahimtar addinin musulunci. Sai da sarki Razubal da jama'a suka yi musu rakiya har zuwa bakin gari, sannan suka ɗauki hanya aka fara tafiya ba sassauci. Hakika Ubangiji shi ne ke yin ikon halittar komai da canja dukkan al'amura. Yanzu dai gashi waɗannan 'yan fashin daji sun daina sana'arsu sun koma zuwa tafarkin tsira. Ƙasaitacciyar fada ce da aka cika ta da nau'ikan kayan ƙawa da alatun more rayuwar duniya. Duk ƙasaitar basarake ko attajiri idan ya tsinci kanshi a cikin wannan fada, dole ne ya rena kanshi ya tabbatar da cewa gaba da gabanta. A bangon yamma bisa wani zagayayyen tudu mai hawa na 12 aka girke wata ƙasaitacciyar karagar mulki da aka sana'anta ta da yaƙutu da aka yi mata feshi da koren lu'ulu. Wani shirgegen mutum ne zaune a hakimce, sai yake cikin ƙayataccen tufafi na alfarma. Kanshi yana ɗauke da wani kambun mulki da ya ƙara wa fuskar shi kwaljini. Ba wani ne wannan mutum ba face Sarki Barzum. Barka da zuwa El Najat Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinda sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.